in ka san ba ka ji zaka iya zo gani ka bi ni mu je in baje maka eh kai duniya jama'a ku san me faru last week na hadu da wani guy in kun ga guy ne he's very cute as in he's very handsome kikkiawa sosai ni kusa ina san kikkiawan maza ina san kikkiawan maza amma dikin da na kai ga sanka sai ina duba na bincika in gani me ken ne kai ko kuma daga ciki akwai batsala hey ga kudi ga kyau amma bai iya ba abin shi haka yar ayyaban sannan buran sa nake nufi haka nan dan karar kai ha bai shiga ba fa daga ganin tsiraici yayi waje ya baje sai kawai na ji yana kawai bacci